وحدثني عن مالك عن يزيد بن عبد الله بن الحادي عن محمد بن ابراهيم بن حارث التميمي عن سليمان بن يسار عن عبد الله بن ابي اميه ان امراه هلك عنها زوجها وتوشي عبد الله بن ابي اميه ياتي وتماتاتي مجن تيمت فاتت دت اربعه اشهر وعشره ستي ادى نواتا هدو da kwana goma kaga shine musulunci ya tanada bayan mijinta ya mutu tai idda wata hudu da kwana goma summa tazawwaja sannan sai tai wani sabon aure ina allat yayin da ta halatta mazaje su aure ta fama kafa inda zawjuha sai ta zauna a wajen sabon mijinta arba'ata ashhurin wa nisfa shahri sai ta zauna a wajen sabon mijin ta yi wata hudu da rabi wato wata hudu da kwana goma sha biyar sun mawala da sai ga shi ta haihu to kaga kenan abun akwai da shi yawa wancan ya mutu ta yi idda ta yi ta kaba lafiya wata hudu da kwana goma ta fito ina mai so ga matar wanda ta mutu wanda ya zai aure ta yana auren ta ta yi wata hudu da kwana sha biyar sai ta haihu wani irin ciki ne na wata hudu da kwana sha biyar sun waya ga sun mawala da sai ta haifi wala da tama kuma da babakwai ne ba cikakken da wanda daga ganinsa ba ya kai cikin cikin wata tara din nan to haka ta yi faja'a zawjuha ila umar bin khattab to wannan abin ya faru ne a zamanin sayyidina umar bin khattab to sai mijinta ya ce to fa ga rikici halifa na musulmi ga wani rikici matana ta yi ta kaba na aure ta ta haihu a wata hudu da kwana goma sha biyar fa zakara dalika sai wato shi mutum mijin nata sai ya ambata wa sayyidina umar abin da ya faru wannan fa zakara dalika laku fadi al-umar an nitwata sai sai na bari ci to wannan hukunci ya wuce karfin littafi ko wani abu sai aka kira mata min nisa'il jahiliya a irin matan jahiliya na da kofi wanda suka gajiya suka ga yau kenan min nisa'il jahiliya kudama wato kofi wanda suka dade fa kudama kofi wanda suka dade fasa ala hunna an dalika sai yace ku a irin zaman ku na yau da gobe ga jahiliya gashi da kuna kuma kun musulunta yanzu kun gajiya kun ga yau yaya hukuncin wannan abu yake qalat imra'atun min hunna sai ɗaya daga cikin matan ɗaya daga cikin su tace ana ukbiruka an hadhihi almar'a tace bari zan baka labarin abin da ya sami wannan mata har abin ya zama haka ya sayyidina umar sai ta ce halaka an hadawjuha hina hamalat min ai mijin nata ya mutu ne yayin da ta dauki ciki daga wajensa wancan miji na farko fa urikat alaihi dima shikenan sai dan da ke cikin ta din sai wani abu na gobaran jini sai ya samu dan shikenan sai dan sai ya kwanciyar ciki ciki ya kwanta tana dan jin nauyi ba idda ba ta idda wata hudu da kwana goma sai ta nemi aure kawai fa hasha waladuha sai dan nata ya yonko ne amma bai mutu ba shi kenan wato irin kwanciyar ciki din nan sai fa hatta fi badani a cikin cikin ta falamma azaba hazawjuha alladhi nakaha yayin da mijinta na biyu wanda ya aure ta ya sadu da ita asabal waladul ma sai ruwan mani yayyafi akan wannan dan dama yana bukata to sai ya zama yanzu an sama masa yayyafi mani ta harakar waladu fi badani ha sai ga da ya motsa a cikin cikin ta wato ciki ya tashi kenan to shi kenan waqad wa kabira shi sai ya girma ya kaife shi
fasaddaqaha Umar ibn Khattab sayyidina Umar dan sarki gaskiyar Allah wannan abu shi ya fa to saboda haka wani hukunci zai yi wa farraqa bainahuma sai ce kai sabon miji na raba kai aure akan ciki saboda amma baka sani to saboda haka ita ma bata sani na raba wa qala Umar sai sayyidina Umar yace wa amma innahu lam yabul lam yablughni ankuma illa khaira sai ce amma ba wani labari na haddi ko wani abu da yasa ya na samu daga magabata na sai dai alheri ko illa khaira wa alhaqa alwalad bil awwal sai ce to mijin farko kuma magadansa su zo su dauki yaro na kike da kaga an raba ke wannan da namijin farko ne kai kuma kato ka hore amma ba za a maka wani haji ba domin an yi shubhun nikahi tunda ba da gangan aka yi ba to ba wani labari na a yi maka haji ko ya je ka abun ka karar mata kai kai ce ko kuma ɗan uwan wancan gudo ga dan to wannan shine aka raba kenan dai wannan ne alhali suke cewa ciki yakan kwanta har ma yayin shekara huɗu sannan ya tashi kuma a haife shi da musamman in ya samu sabon miji wani daga baya wa hadathani an malik an dana ko wa hadathani an malik an ya ibn sa'id an sulaiman bin yasar an umar bin khattab kana yuridu al awlad al jahiliyyah shi sai na Umar ya kasance yana hadawa ya riskar da ɗaɗar jahiliya biman idda'ahu fil islam cikin musulunci wanda duk yayi da'awa ya ce wannan ɗana ne a jahiliya aka same shi sai sai na Umar ya ce ɗauki ɗanka sai ya riskar da shi ga ubansa a musulunci wato ka san a jahiliya an yi kwa macala mutum sai ya sadu da kuyangarsa sai in gari yawa cike je ki nemo mana kuɗi sai kuma ta je ta yi ta zina ta yi ta zina ta samu kuɗi a zinan nan yana yiwuwa ta yi ciki to in ta yi ciki ta dawo kuma shi ma gobe yana yiwuwa ya samu da ita to shi kenan sai a haifa masa ɗan wani a cikin gidansa kuma sai ya ce ɗansa to ko kuma a jahiliyar ka san Aisha ta ba mu labarin ta ce yadda ake yi da mutane da yawa sai su zo su shiga wajen mace ɗaya dama akwai wai tutar mazinaciya a ɗakin ta sai ta sa ɗan kwalinta a kan ɗaki wato kenan ga ina mai so gani idan ka zo ka samu takalma a ƙofar gidan sun takalma wato lamba sun fuskanci ɗaki to akwai wani a ciki idan kuma wani ya fita sai ta juya takalminta zuwa waje wato ba kowa da ka zo kawai sai kai ma ka sake juya takalmin ka shiga ciki ka biya bukata mutum biyar shida bakwai yadda duk ta gada musu to sai ta yi ciki idan ta yi ciki sai randa ta haifu sai ta kira su duka ta ce to albishirin ku ga ɗa na samu kai ka zo ranka za ga wajen kaza eh kai ma ka zo ranka za a ce kai din ma ka zo ranka za kai ma duk ta bi su kun ce to ta ce to ɗan na wane shi kenan sai ce a to madalla jahiliya da sai ba wani abu ɗan na wane sai ɗan ya zama na wane kuma shi kenan to Aisha ta ce haka suke a jahiliya to dama sai na Umar da ya ga kwama calan ya yi yawa duk bayan ma an musulunta sai mutum ya zo ya ce sai na Umar yaro gidan wane fa ɗana ne ya ce to shi kenan ɗauki kayan ka amma abin da ya faru a jahiliya Allah ya yafe yanzu musulunci al-islam ya jubbu ma kabla musulunci yana goge duk abin da ke baya to shi kenan aka sai na Umar yake to yana yin haka fa ata rajulani kilahuma yad'i walada imra'ati sai ranan wayan su mutum biyu suka zo suna jayayya da da'awa dan wata mata wannan yazo yace wannan dan nawa ne a jahiliya mun yi kwa mata sai da ya ce ba naka ba ne na wani sai zuwa wajen hukuma da aka je wajen sai na Umar ga shi ga mutum biyu suna da awa wala da imra'ati ma dan wata mata guda daya fa da Umar bin Khattabi qa'ifan to akwai qa'ifa
ka kafa masana nasaba da ilimin zuriya da ga duba tafi kafan yaro ya duba cikin tafi dan kan yaro ya duba sai ce dan kai su kuma akwai irin wannan ilimin suke da shi kina ke kiran su kafa wato dama in ana rikici maimakon akai wajen doctor su ake kira zo ka duba mana wane da wane sun ce wannan dan nasu ne dan nan nawa yake kai a ganin ka a korewa sai ce ga hannunka ni duba hannun wannan ya duba hannun wannan ya duba hannun yaro sai ce a dan wane ne dan wane ne wannan shike to sai sai da Umar ya kira shi Asmat din fa da zara ilayhima ya duba su dukan su biyu fa qala alqa'if sai shi qa'if din yace laqad istaraka fihi sai ce kai dukan su suna da hadzi a nan kowa ya dana wannan ba akwai dan wani abu naka wannan ba akwai wani abu naka a cikin jinin yaro kaso sai na Umar yana da zafi fatara fa Umar bin Khattab bi zarati sai sai na Umar ya dauki darasan dan sa yace za ka kawo mana wargi a majalisa sai fada masa yau ya jiwa ba yadda zai wani wani ya koma gefe ya tsugo sai kar ka kawo mana wani ya za ka ce danan ya tuka ya aka raba ku almar ata sai sai na Umar ya kira wata mata daga irin kofi masana yau da gobe faqala sai summa da al-bar'ata sai kira mata ita kanta wanda ta haifa ita ce mar'ata anan ba ita al-bar'atu jariya sai kira mata ta ce ke zo sai na Umar da zafi faqala sai yace sai na Umar yace faqala sai Umar yace fa akbirni kabaraki ba ni labarin abin da ya same ki mai faqalat sai tace kana hada li ahadi rajulaini sai ta nuna da ita ce kaga wannan wato ɗaya daga cikin biyu ke kaga wannan ya tini yana zuwa waje na wahiya fi ibilin li aiha lokacin ina garken a sai in ya ga ba kowa sai ya zago shikenan yayi ta mu yi ta harka wala yufariquha baya rabuwa da ita hatta yadhunna wa tadhunna annahu qad istamarra biha hablu ba zai barni a wannan garken ba sai na ta yayi zato ni ma na yi zato na ci sai noke sai ya gube bara ka gan shi na summa sarafa anha ko biha hablu summa sarafa anha sannan sai juya baya ya barta fa'urikat alayhi dima'un sai irin wa gobaran jini na yaro din sai ya same ta ita ma irin na wancan summa halafa alaiha hada sai bayan cikin wancan da ya samu da ita a ganta ya kwanta halafa alaiha hada wannan kuma sai ya zo shi ma ya hau kan wancan shi ne halafa ya zo ya mai wato kenan ya zo ya samu kan wancan din alaiha ta'ani al-akhar tana nufin wannan ɗayan bayan wannan ya gaba da ni a garkin ran kuma ya tafi ya bar ni sai khalafa sai wannan kuma ya dawo kuma shi ma ya zo shi ma aiki da muke fala adari min ayyihi ma huwa wallahi ban san a wanne ne na dau ciki ba a cikin su amma dukan su kowa ya sami da ni amma jahiliya ne ake wannan to faqala sai fa kabbar al-qa'if shi kuma wancan masanin abu ya ji dadi kenan sai ce Allahu akbar to ga mai shi dai gaskiya asa dai bata sani ba ita ma balle yawa sai shi kuma kage kenan ya ta mu bakin magana ni na ce maka dan nasu ne su biyu kai kuma ka doke ni to ga irin ta ne shi ma dai matar sai ka buge ni kenan faqala umar lil gulam sai sayyidina umar ya dubi yaro yace wali ayyuhuma shita kai da a cikin biyu nan biyu wanda kake so biye zama uban ka kawai wali ayyuhuma shita duk wanda kake so biye shi kafa yace na daya ku da zai su
ita ma matar tace wannan yayi wannan yayi wannan ya kwana da ni wannan ma ya kwana ne amma shi ban san abanne ne na dauke shi to ya za a raba wannan bi wanda kake so shine ubanka yaro ya duba in ya ga wani dogo kafi sai ya ce wannan sai ya to bi shi yake ne ga wani dan kuma ba ga yake kan wanda ko a noma ba shi ba sai ka ga wani ne hukunci kuma ke to duk wannan akwai ma challenge jahiliya ake yi da wannan wa da sanan maliki annahu balagahu anna umar ibn al-khattab shi imam maliki yake labari ya tsike ni sayyidina umar ibn al-khattab to kaga bai ganshi ba dole ne yace balaga labari ya tsike ni au usman bin affan ko dai sayyidina umar ibn al-khattab ko kuma usman bin affan yace labari mai riwaya ya shakka yace labari ya tsike ni ɗayan su kada a aduhuma fi imra'atin ɗayan su ya yi hukunci ga wata mata ga rajulan bi nafsiha sai wato shi ke nan sai ta ru sai ta ru ki wani gomo ne tira ga rajulan bi nafsiha sai ta ru da da bai kwata ba ce nan mazo ya nan mazo fi imra'atin garar rajulan bi nafsiha wata ne kawai da ta zo sai ta ruɗi wani fa zakarat annaha hurratun sai ta ce masa ni fa ta ce a sai bai wa wani sai ya ce to zan aure ki sai aure ta a matsayin ta na ƴa alhali bai wa wani ce fa ta zawwajaha sai ya aure ta fa waladatahu sai ta haifa masa auladan ƴaƴa ba ma ɗin ba biyu ba faqada an yafdiya waladahu bi mislihi sai kawai ranar sai ubangijin baiwar da yazo zai kora kaga ya tafi da su zai je saya ya za ka ina za ka jin ya ya cha ai ya yan baiwa na ne ya yan baiwa kuma bayi ne to saboda haka ku zo mu tafi sai da ku mata ta wanda take ita kace sannan ka zo ka ce baiwar ka ce ya a tambaya ana tambaya sai aka gane sai ƙarya ta yi masa sai shari'a wajen sayyidina Umar ko sayyidina Usman to shikenan sai shi ɗaya daga cikin su ko sayyidina Umar din ko sayyidina Usman din sai yayi hukunci yayi faqada an yafdiya to kai mai ƙarya yanzu sai ka fanci ƴaƴanka a wajen wannan mutum an yabdiya wa yadda mu ya kwanci ƴaƴan sa mu muslim da irin wato in maza ne ƴaƴan naka kawo masa bayi maza ka bashi ka dauki ƴaƴan ka in mata ne kawo masa kuyangi mata ka kwanci ƴaƴan ka ka karba ka tafi kawai hukunci da aka masa ta cuce shi ke eh ta cuce shi ke ta cuce shi wannan mijin ba wanda ya aure ta ta cuce da shi to saboda haka kuma gashi ya riga ya sami da mata kuma daga ta haihu kuma sai ƙarya take wato ta yi abin da ta yi suna kuci ce ala ya ala imamu ya yi yake samitu malikan ya ku na ji imam maliki malami na yana cewa wani kimatu a dani fi haza insha Allah ya ce maliki ya yi hukuncin sayyidina Umar ko ya ji hukuncin sayyidina Usman sai ya ce sai imamu ya yace naji imam maliki ya ce lalle abiya kima shi yafi adalci fi hada akan wannan insha Allah in Allah ya ni ina ganin kai maimakon aje a sai da ƴaƴan nan kai sayo bayi wanda aka tabbatar su bayi ne ka bashi ya baka ƴaƴan ka amma ba zai bar banza ba ai yace ƴaƴan ka ne an yi kuskure to dauki tab ma ko yan gana ta aibi bayi ga kudi ruwa ruwa sannan ka zo ka ce baka ba zai yi ba to saboda ka kawo mini wa'ansu mai makotin bayi ni ba ka yi kana gani kana ji dole ka je ka sayo bayi ka zo ka fanshi ƴaƴan ka da su ba ka ba ƴaƴan ka sai a mai da su bayi Allah ya tsare babul qada'i fi mirasil waladil mustalhiqi ko mustalhaqi babi akan gadon dan da aka riska
dan da aka riska wato mutum ne ya mutu sai bar yayan da wanda aka tamsu komai da komai sai ɗaya daga cikin yayan da aka bari din sai ce ni ba ina jin baban mu ya ce yana da wani da hadadin bowa haka ne eh to shi da sai aka je aka duba sai aka samu wani yaro kai sai ce uwa wannan dan baban mu sai sauran duka ce ah mu ba mu taba jin baban mu ya je dadin kowa ba kuma ba wata mata da ya auro daga dadin kowa kuma ba yadda mu mu yadda ba ba dan sa ba to amma ɗaya daga cikin su ya ce dan sa to shine za a yi bayani a kai kala samitu malikan yaqul naji imam malik yana cewa al'amrul mujtama'u alayhi indana al'amarin da aka haɗu tun malaman madina sun yadda akan wannan fira jirin game da mutum ya liku sai ya mutu wala ku banuna yana da ƴaƴa fa ya kulu ahadum sai ɗayan ƴaƴansu nasa bayan ya mutu ya ce kad akarra abi anna fulanan ibnuhu sai ƴaƴan ya zarce ni na ji babanmu kafin ya mutu a karra ya yi ikirarin cewa wane ɗan sa ne sai ambaci wani yana yawa kuma sun san mutum babanmu ba ku sani ba kafin ya mutu ya ce wane ɗan sa ne inna zalika nasaba la yasbutu bi shahadati insani wahid wannan nasaba ba zai tabbata da shaidan wannan mutum ɗaya ba ba za ta tabbata cewa ina shaida haka ne yi shaida babu sai shi wannan dan shine kawai ya san cewa babansa ya hanya to wala yajuzu iqrarul ladhi aqarra shi kuma wanda yayi iqrarin sa ba shi hayyata illa ala nafsihi sai dai iqrarin ya shafe shi shi kansa fi hissatihi in araba gado to sai ya raba shi kuma ya bai wadanda wanda yace dan ubansu ne a cikin nasa rama fi hissatihi min mali abihi daga dukiyar baban nasa yuɗin ladhi shahida lahu zai baiwa wanda ya shaida masa cewa ɗan babansu ne kadara ma yusibuhu min almali ladhi biyadihi sai ya bashi gurgudun abinda inda ɗan na gaskiya ne to zai samu wani gurgudu na rabo sai ya ɗauki wannan gurgudun ya bashi zai kawo mana misali qala malik imam malik yace yanda za a yi tafsirin wannan magana wa tafsiru zalika an ya halikar rajul kamar misali mutum sai ya mutu wa ya taruka ibnaini lahu sai ya bar ƴaƴansa guda biyu wa ya taruka sittu mi'ati dinari da ya mutu sai ya bar dinari 600 shi ne abinda za a gada ƴaƴansa biyu ne kawai kuma abinda ya mallaka dinari 600 ne to yanzu kaga inda su biyun ne kadai wannan zai gaji dinari 300 wannan ma zai gaji dinari 300 ba raba za su yi ba to sai ya ce fa yaqulu kullu wahidin minhuma 300 dinari kaga anan kowanne su zai dauki dinari a 300 summa yasharu ahaduhuma anna abahu halikun aqarra sai ɗayan su ya bada shaidan cewa baban nasu wanda ya mutu yayi ikirari anna fulanan ibnuhu yace wani fadansa sai ɗayan yace a ni ban taba jin wannan ba wajen baban to anan fa yakunu alal ladhi shahida lil ladhi istulhika 100 dinar yanzu abinda kawai za a yi wannan ya dauki dinarin sa 300 wannan ma ya dauki dinarin sa 300 to kai kuma da kace wannan dan baban mu ne sai ka bashi dinari 100 dinari wazalika nisfu mirasil mustalhiki wannan shine rabo na rabi wanda aka riska da ayi su uku ne za su samu 200 to yanzu sun samu 300 to yanzu wannan tunda shaida rabi aka samu to rabin gado za a bashi sai ya dauki dinari 100 sai ya bashi shine rabin abin da zai samu
shi kuma har yake masa da dari ke da dauki da ne laula hika da dai ya risku da zai samu dari to yanzu za a bashi nisfu na mustalhiki laula hika za a bashi rabi shi wanda aka riskar da an riskar da shi falau aqarra lahul akhar da ɗayan ma ya ce eh haka ne ya yarda a kada mi'atun al-ukhra da sai wancan ma ya bashi ɗari wato tunda sun raba ɗari uku wanda ya ce dan babanmu ne sai ɗayan ma ya ce eh lalle haka dan babanmu to mun raba gado ba na eh bashi ɗari kai ma bashi ɗari duwan bashi kenan sun raba daidai ba to sai ya zama wancan bai yarda ba shi kuma wanda ya ce shi babanmu ya ce dan sa ne sai ya bashi wannan abin da yake na haƙƙinsa fastakmala haquhu daga nan inda suke da duka za a kammala masa haƙƙinsa da ribi wa sabata nasabuhu sannan nasabansa kuma ta tabbata amma yanzu tunda nasabansa ba ta tabbata ba kuma akwai ikrari to babu yadda za a bashi ya tafi haka sai a bashi dinari ɗari to ɗan ubansu ne a nasabansa bai tabbata ga ɗan ubansu ba ne da ya samu wani shaida daga wannan suka zama biyu da ya zama ɗan ubansu ne shi kenan duk wani abun da ya haramta ga ɗan uwa da wasu abubuwa duk shi ma wannan hukuncin ya hau kansa amma yanzu tun da rabi ne to duki gado ma rabi za a bashi wa huwa aidan bi manzilatil mar'ati tuqirru bid-daini shi ma yana a matsayin mata wacce ta yi ikirari da bashi ala abiha wanda ta ce wato mutum ne ya mutu sai ya bar ƴaƴansa mata da baya bayan an raba gado sai ɗayar ta zo ta ce ta yi ɗaya cikin ƴaƴan ta zo ta ce babanmu fa ana binsa bashi dubu kaya to mun sani ne a ni na sani a ke kadai kika sani ta ga mace ce kuma ta zo ta ce ta yi ikirari bid-daini ala abiha da bashi a kan babanta aw ala zawjiha ko kuma a mijinta ne ya mutu za a raba gado in yana da ƴaƴa a bata ɗaya bisa takwas in kuma bayi da shi a bata ɗaya bisa hudu haka ne ko to shi kenan sai ta ce wai mijin wai ana binsa bashi aka tambayi ƴaƴansa suka ce mun ba mu san ana bin babanmu bashi ba ita ta sani to wayin turu zalika alwarasatu sai magada su ƙi ku ce a mu babanmu ko anini ai da ya gaya mana ba mai binsa bashi ta ce ana binsa ba suka ƙi to fa'alaiha an tarfa ila allazi aqarrat bi lahu wajibi ne ta dauki wani abu cikin rabonta da za a bata ta baiwa wanda ta yi ikirari yana bin mijinta ko yana bin babanta bashi bid-daini wanda ta yi masa ikirari da bashi fa qadara allazi yusibuha min dhalika ad-dain a gurgudun abin da zai same ta game da wannan bashi wato idan da an tabbatar da bashin kowa ya yarda idan an raba ɗaya bisa takwas ɗin da za a bata abinda bashin zai rage nawa ne a cikin rabonta shine za ta ɗauka ta bayar wannan mutum a sai da idan ba don bashin ba abinda za ta samu miliyan biyu ne to yanzu sai ta ce ana bin bashi da aka buga a ɗaya bisa takwas ɗinta in an biya bashi miliyan ɗaya da rabi za ta samu to sai ta ɗauki 500,000 ta bayar wanda ta ce yana bin bashi shine zai na ƙasa a cikin rabonta wa'ancan kuma ba su ce eh ba to ita ne kaɗai ta tabbatar da bashi to tunda ta tabbatar da bashi sai bashin ya na ƙasa abinda za ta samu a gurgudun abinda za ta samu amma banda sauran an gane ko ina da yake law sabata ala alwarasati kullihim da dai abun ya tabbata akan magadan duka to ai za a zo a fidda bashi a ciki ko to bashin ne zai rage mata gado to sai yau ya zama wato ba a fitar ba to har yanzu za a dauki abin da bashin zai rage a cikin rabonta a baiwa wanda tace yana bin mijinta ko ubanta gado in kanat imra'atun in ta zama matar mutumi in kanat imra'atun warisatis sumuna idan da mace ce kuma akwai ƙaya za ta gaji ɗaya bisa takwas ne dafa'at ilal garibi sumunar ɗaya ne to shi kenan nan kuma sai a yi lissafi yanzu shi garimu
wato a sai akwai bambanci tsakanin mata da ya idan matar ce sai a ce kai wanda kace kana bin mijinta bashi da ya mutu eh nawa kake bin nawa kake bin mijin bashi sai ya ce a 2800 sai ya ce to dauki 1000 ki bashi shine 1/8 na dukiyar ta shine 1/8 na kuma dama abinda za ta gada dauki 1000 ki bashi shine ilal garin sumuna daidi 1/8 na bashi da yake bi wa in kayanat ibnatan in kuma ba mata bace ya ce warisatin nisfa idan ita kadai ce aka bari ɗan kun san za ta gaji rabi ne ko a wajen ubanta to shikenan dafa'at ilal garimi nisfa daidihi nan ma sai ta baiwa mai bin babanta bashi rabi abinda yake bin baba in ta ce lalle yana bin baban mu miliyan 2 to ai ke ga dai ke gaji baban ku kuma kin gaji rabi rabin dukiya sauran rabi an raba wa asibai magana to yanzu miliyan nawa kika samu tace kwata-kwata abinda aka bani ma baban namu ya bar miliyan 4 ne an bani miliyan 2 to shikenan sai ki dauki rabin abinda yake bin baban ku ki bashi to ko ki bashi miliyan 1 miliyan 2 yake bin baban ko kuma dai rabin abinda yake bin baban ku sai ki bashi rabi an gane ko shi ne nisfa daidihi sai a bashi rabin abinda yake wato bi ala hisabi hada akan wannan lissafi yadfa'u ilayhi man aqarra lahu min al-nithali akan wannan ne za a bayo mai bashi na wanda yake dari min al-nithali cikin mata mata kashi kashi biyu ne ko su zama ƴaƴa ko su zama mata aure aibo to in matar aure ne ga abinda za ta bayar in kuma ƴa ce ga abinda za ta bayar in kan wace boya shakiya ita ma duka ta yi ikirari to ita ma ga abinda za ta bayar ai wannan ba wani malikici a cikin an gani qala malikun imam maliki yace wa in shahida rajul ala misli ma shahidat bihi al-mar'atu idan da yau namiji ne a cikin magadan sai ya bada shaida a irin abinda mace ka san tuwa can mata muka yi magana mun yi magana ya mun yi magana matar aure to yau inda namiji ne ya bada shaida akan irin abinda mace ta bayar da shi cewa ana bin baban su bashi anna li fulanin ala abihi daina yace lalle wanda yana bin baban mu bashi shi kuma namiji ne magadi ugulifa sahibul daini to abinda za a yi kawai sai a ce mai bashi ke zo karar kana bin baban su bashi ma shahadati shahidihi sai a hada tare da shaidan wannan mutum daya da ya bada shaida akai wa udiyal garimu haqqahu kullahu nan za a bayo mai bashi duk kudin da yake bi yace lalle na tabbatar baban mu yana bin ai wannan malami yana bin baban mu naira miliyan da sai ce kai zo nawa kake bin mamaci yace a ba wani kudi bane miliyan ne kaga miliyan 1 ya tabbata a wajen mai bin bashi miliyan 1 ya tabbata a wajen wanda yake kirani miliyan 1 kake bin ta eh to karar kai kana bin sa miliyan 1 don ba samu wata shaida da take cewa kana bin da miliyan 1 ba sai wannan dan kawai shine yace lalle ya san kana bin sai ya rantse in ya rantse sai a hada rantsuwansa da shaidan wannan mutumin sai a biya shi kudin sa ka miliyan 1 sannan a raba gari وليس هذا في منزلة المرأة وانا باينا ديدا دي ما تيم ما تبني با كما ما تبا لأن الرجل تجول شهادته سبب وانتم ما تابا ذاك بشيدا تهيتا كديبا دون ربي شيدا لاسا ما تابا بشيدا نميجي ايا تو وانتم با ذا بلا نورد شيدا تبا اما نميجي ذا لا نورد شهادته فيكون على صاحب الدين سيزما ما يبين باشي دين ma shahadati shahidi tare da shaidan wanda yake shaidawa an yi halifa ya rantsi waya kuza haqqahu kullahu ya karbi haƙƙinsa duka ba wanda zai rage masa ya samu shaidu guda biyu ɗaya rantsuwa ɗaya ikirarin magaji shike fa in lam ya'lim in kuma bai rantsi ba
akada min mirasin ladhi aqarrara lahu qadara ma yusibuhu min dalika amin dalika gain idan sai ya kira tsewa yace abi tun da dan sai yace ina bi da kukan ito ni ba wani rantsuwa da zan yi kuje a yana bi amma yana tsoron rantsuwa to sai a ce to sai a dauka a cikin wanda ya ikirarin gurgudun abin da da in duk an yadda nawa za a bashi sai a kasa abu akan wannan sai a dauki rabon wanda yake nawa ne dama zai rabu a rabon sa inda an tabbatar sai a bashi kamar hukunci li'annahu aqarra bi haqqihi domin yayi furuci da haƙƙin mai bin bashi wa ankara al-warasatu magada kuma suka ce ba su yadda ba wajaza alayhi ikraruhu saboda ikrarin sa ya jawo masa sai ya biya saboda kai yanzu idan da za ka yi gado lafiya ne shikenan za ka samu miliyan biyu daga cikin abin da baban ku ya ba amma yanzu da za a cire bashi to abin da za ka gada miliyan ɗaya da dubu ɗari bakwai sai a ce su ka ɗauki dubu ɗari uku ka bashi an rage ma dama shi ne inda ma an raba an ɗauka ma ɗari uku ne zai rabu a kan abin da za ka gada inda an biya bashi za a rage maka ɗari uku ka san in an nemi dukiya an biya bashi ai wani abu zai rabu a cikin abin da za ka gada to abin da zai rabu inda ma duka sun yadda sai a yi lissafi sai a ce to kai din ma inda duk ma kun yadda in an zo an raba muku abin da ya rage bayan biyan bashi abin da za ka samu dubu ka gada to sai da ka ɗauki wannan dubu ka zaka bayar shi shi kam ikirarin ka ba zai tafi haka ba ya samu dubu ɗari uku a fayi Allah ya saka da kai dan lokacin da saura ko ya ƙara to samu tashi babul qada'i fi ummahatil awladi ko to shi ne a babi na 23 yau kuma da gaba kaman yadda muka saba muna karɓar fiye da biyu kuma muna addu'a ga wani bawan Allah ba zan fahimci sunan sa ba amma jiya ya kawo mana jarkan mai na wanda ya ce kawai ba Ibrahim ba kowa ya ta kunna janareto sai ya gaji maddin ma yana nan insha Allah wajen da ba da kashe da aka dukiya a wajen magaji ko kashe kudin mata ce a ba da kashe da in mata ce ta yi wannan kuma kashe da za ku ne za a ba da wani wani abu daga ciki to shi mamaci a nan gudu da abin fara ne abu zai iya akwai alamar sassauci a kuki nan wadda ya zuba shi yanzu sassauci kamar ya tun da in man biya bashi dama idan mutum tun da bashi yana kan magada to a cikin magada ya buga shi nan an samu sabani sai ya koma kan ɗaya daga cikin su wanda ya kira ne to amma kun ba zai samu cikakken gado ba kuma in bashi ne ya kira ne shi ba zai samu sai aka kasa ba zai samu cikakken kuɗin sa gaba ɗaya ba to shi wanda ya rigaya wanda ya mutu to zai sa a nan kuma mutum da haka zan hukuma akwai a dama sassauci wanda wanda mutum kuma wanda sassauci a tsaye zai ga mutum tunda wannan an zuwa kira ga dan bashi da aka tashi ka ba shi kam shi ne ya kana ne ko ina ruwan sai yana lafiya ba wani ne kawo shi sassaucin mai akali ne wanda ya mutu a karawa da ke rubi abu da nake rubi an zo gaban alƙali to wannan yayi kirari yana cikin magada to da aka zo shi ke da saka samu inkarin cewa shi wanda ya yi ikirari shi kadai ya san ana bin ba amma sauran magada ba su yadda ba to sai aka ce shi mai bashi ya rantse don a biya shi hakkin sa duka ya ce ba zai rantse ba sai aka ce to tunda ba za ka rantse ba
ga wannan kuma ya tabbatar sai a dauki abinda dama bashin zai nakasa a cikin rabonsa sai a bayar shi wanda yake saboda imani sa To in kuma da yana bin baban ko me yasa bai rage ba kun kada baki ne lokacin rage masa wani abu kaga saboda haka kai da kai san yana bin ka abinda gado abinda dama zai da kasa a gado ka alkali ya dauki ka bashi mun ka ba mu rabon mu to sassaucin ne ban gane ne na waye ba da ba biya shi gaba daya ba shi mutum eh wanda wannan ciki bai samu don mai rarrade ba shi kai Alkali yana da ikon da zai tilasta magadan su biya wa baban su bashi ina kama ga yake ne bashi ba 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 na yace musu dole sai sun yadda da abin da basu sani ba babu wannan babu kai kuma kace abin da aka rawar da Allah yadda abin yake yanzu misali mamaci ana bin shi naira miliyan bari a kunna misali a ce kuni shi dan shi da ya ikrari ana bin baban su miliyan sai aka ce to yanzu misali inda a ce sai sauran kuma suka ce basu san da bashin ba sai da aka ce to yanzu inda a ce za a biya bashin nan na miliyan 2 daga cikin dukiyar kai na shi wannan nashi zai kasa 300,000 sai aka dau 300,000 aka bawa wanda yake bin ga musu bashi saboda bayani kaga sauran miliyan 1,700 kenan to kun da alai mun sai yake musu miliyan 1,700 din nan ta sare a wajen baban su har a wajen lahira har a bani ta wajen Allah kodai dole ya bani baban su shi da abin da yake ba abinda ba ku bayani ba shine miliyan biyu ba ba na magadan suka bai yawa abinda shi wannan mutumin da ya yi ikrari shine zai gaji miliyan biyu shi kuma mai bashi yana bin bashi miliyan biyu na ga ku to yanzu sai aka ce ba a yadda ba sai a ce to miliyan biyu da za a karba na kuɗin sa a wajen su na miliyan 1,700 ka kawo shaida in babu sai an je lafiya hujjar ne alkali ya nema ba a samu ba sai ce to yana jira ran da duk aka samu hujja hukunci yana nan yana jira hujja to wannan shi ne kawai wane na biya ko wane na biya
sai ga wannan sabon ba eh jama kaje saboda shanin rayuwa wani mutuwa irin fuda da daga zo ta auka musu amma dan sabon ba ya sani eh shi kuma alisabi da dan sabon bai dan ya ga wannan sa ya kamata su da kokko ya kamata kokko su yi a'a in baban yana da rai ayya tuwa ba ya mutu an ga kudi ne kowa zo wa sai ta amma in baban yana da rai to go baban mu ya ce na wane da wane da wane kun ga yana bin takara kun ji eh to bari mu rubuta a kake takarda a wannan misali ya rubuta ya ce ko kuma ce baba na rubuta maganar kai ne sai sa mana hannu ana sai sa hannu ne ta takarda ya ce kaga ba wani kici amma ya kira babba ya ce masa wane da wane suna bi na bashi babban bai ga wa kan kuma shi uban bai ga wa kan kuma yan uwan kuma suka daga kudi amma za a rage mu kare ku jima na ka hada baki da alhaji wani ku zo ka ce yana bin baban mu bashi don in an bashi ka son bashi ya zo ya raba da kai ba mu yadda ba amma abin da zai sa ya zama tabbacin yana bin sa ya rantsa sai kira kuwa sai ka ce to akwai wata bayani da gani wannan da shi ne in sai bai rantsa ba akwai wani don me da kai ka fadi ka bada karatu ne ga rabi ku ce ina bin ka bashi assalamu alaikum sai ga sunna manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam lokacin shi lokacin in an zo da nayi da lokacin da ka tambaya ina bi wannan mummuci bashi eh in an ce ana bin sa sallallahu alaihi wasallam ko ne daga nuna ce ya kafa ma bai bai da wani abu sai duk ko a kawo
firashi bane hadda banin baka da kuka yi wannan yake sabu da ita wannan ma da wannan sabu da ita wato bai war waya a ciki to shi dai yana zaka bi waya shi wa yaro da a rubutar da shi ga wanda yake ruba kuma daga kuma ya ce bi wannan ka ruba eh ya ce ya ruba ka wanda ya ce shi ne magana to bi in garma ya irin sa ba da magana na ne shi ne to din ya bi shi zai gaji shi a bare kuwa a ran shari'a da na tsarkake da shi ba wani ba kai ke sun na mu race gare wa wani ba kai sa ba ka ba kai magana ya ka na'am don hukunci ne na'am sai na biyu kuma mallan gaskiya wannan darasin ya kokatar da mu su sai gaskiya wajen butan biyan bashin nan a ku rika rubutawa kuna shedarwa gaskiya mallan idan ka ne samu ya ci bashi da ba wani kan kasuwa da ba su mai matsala don abin abiya kawai mallan a ina koya mu biyan ba eh a in ba mu biyan ba sai ni ta sai ka rubuta ina ma in dai ba ku hali abiya kawai yawa abiya gaskiya in ka dauka a rubuta ka dawo da shi a cikin wannan garo haka ne kowane dubba za ka je za ka gani to ai ba wata matsala sosai na kuma an dai ka an fara da wannan abu da yawa ana yi ga nan magana mallam Abdullahi da yace da shi rubutun masu yake ba su biya ba a shi ne ai yace musu ba kuma ba ne a ne shi ba da ba ya yace da shi a rubuta ai na rubuta ba ta koyi za a bar mutum ba za a sa wa da mutum ba ke da ko ba ta ba a rubuta in kuma an san hunda yana karɓar kaya yana sayarwa shi kuma wanda ma ai ya fi sauƙin warwarewa a kan ba ni kuɗi ba shi ke yi wani abu sai shi ne yake da wahala amma in ka yana zuwa mutane ana ganin sai yana tafiya da kan duka mana cin kasuwa da su yana guje ko da yawa to shi ne amma wanda za a ware kuɗi a baka ka je kai wata bukata da yan ka ba su sani ba suna iya dina sai kuje a mu kawai wannan shine baka da wannan ya zo nan amma kada ya gaya mu shi dan sa da fadi misali babban dan sa eh yace kan cewa wani yana bina bashi sannan ni ma ina bin wani bashi eh za su je su je su ne ni yake zuwa don wanda ake bi bashi amma ina ka tsaya da su bashi ne shine ba za su yi ba eh don kai ka san kar ko bashi karuwa ne biyan bashi kuma ya rawa ne kada wannan masu ce malamu su yadda ba su yi ba sai ce mu yadda ba tunda ba su gobe sai dai ba a rafa da su in ka kara da su ba ya da su ke sai dai in ka kira kuma kai kuma ina kai wanda ya kira ne to shi ke kuma kuma kara da ya ba su ba ba wanda ya da sai ba da ba ba kuma ni da dan da a karu ai ne jana in kuma rawa ne kai ba ta ai wannan ka a sai a ba sai a ba